Salati gun annabu mayin salati wanda salati yake wa salati banda annabu ni ban jiyo ba to bismillah ya gwani na mai iyawa shine masanina zahiri na badiri shine asalina komi nake yi shine ke duba Allah kai tsira ga ali ga sahabu dan muna san su mu yan ahbabu dan duk mai kin mu zai zamo babu dan yaki masoyan abban zainaba shehu tijjana harjiyali har da barama mai hankali isin bada rayuwar su ga mu awwali ni zan bi su daga yanzu har gaba Allah asada maulana mai san annabi sayyidina malam ahmed masoyina kai ka fadi mun annabi ba zan ki fada ba assalamu alaika annabin duniya mai san ka dayo dariya mai kin ka ko zai sha bakar wuya ko a lahira ba za ya sha ba ya mai isai isa ina ne ba a so ka ba kasa an so ka sama ba a ki ka ba wai ina ne ka je ba a so ka ba dan kai ne rahamar waye bai ci ta ba ya madogara ta annabin zahiri ka lullube ni da bargonka kar in yi jiri a neme ka farilla ne ko ayyo garari dan mai kyanka ba za ya sha ba shike ta ka dutse ya lose mai karfi ne a dantse jinin sai dan ya fito da a tsofe dan ba a yi kama ya shi ba gashi sadauki ba gajiyayye ba mai yaƙi ne ba da takobi ba kai ma kanka in ya kama ka ba za ka kai ba dan aikin shi ba za ya sha ba annabi da haka fi kowa Allah bai yi kama ya kai ba shi ko ina da akwai shi san mai kan sai za ka same shi kai ma kanka da akwai shi sai dai in kai ne baka gano ba kun gan shi nan bai da tsara a wajen zance bai da gyara gashi yayi daban da saura na faɗa ne ko ba ku so ba annabin nan ba mutum ne ba kuma ni ban ci kai ba a baki na ba annabin nan ba mutum ne ba kuma ni ban ce Allah